yaran nan akwai buro bakin me wuce nan ne ga yanzu ku duk ƙarin albashin da mai girma gwamna ya yi zuwa ga malaman firamare aka ce a ba ilimi kulawa ko kun dawo bakin bishiya kun zo kun fake iya ai muna ƙara albashi $75,000 wala kuwa ta gina sa tuwani a gina sa tuwani ko ku yara sabo a ta gina sa tuwani wala tallahi ko ku yara sabo wala tallahi ya za a ce mai gina gwamna ya bada kuɗi wajen $70,000 amma a ci babu magana ta makaranta wallahi ga karon ga zan bi rariya ina ganin yaro ba boko sha tuba ne wala tallahi kun ba ku da makaranta ba ba ku labarin an yi kare albashi ta da makaranta an yi aka ne ya ɗauki mataki ke nan wallahi na gyara garin nan tunda gwamnati ya kawo gyara wallahi da baban zuga ramno ina kai da jikka haka wallahi Lagos nayi wallahi Lagos zan tai wuri mi Lagos a dole ba ni wallahi karanta su ga ban ga amfanin ta ba to kana da mata ga diya da guda 8 19 me za su yi ma ko ne ramno ana zan bawa da hakuri na yi tura ta kai bango to yanzu ta dawo ba ka labarin jiya mai girma gwamnan Kebbi ya hau gidan rediyo wannan da ka dumi ƙwarar gwandu kenan shi fa Nasiru gwamnoni Allah ji maka albarka ya hau gidan rediyo ya hau sanar ba ya ce to ye kuwa malamin firamare mu kenan masha Allah mu kenan na gode ya ce albashin ku mataki na 18,000 ya tashi ya dawo mataki 77 farashi ya ɗaukaka kenan ya ɗaukaka dan haka yanzu karatu ya dawo sabo wallahi must be na to ni yanzu na ganka ba lokacin zuwa makaranta ba ina ni kullun cikin karatu yake zuwa wallahi ai ba ku da ƙara albashi ba mai girma ko da shi ƙara albashi dole mu tsare haƙƙi na albashin nan wallahi daga yanzu ni zan ringa karanta sowa daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 5 na marece babu tashi tara babu tara wallahi sai kowa ya gane lalle karatu ya kai karatu da haka ina ramdo a je a gyara a kowa makaranta to shikenan amma wallahi ba tun da na gamu da kai ba na so in je can karkashin gada Allah mai girma gwamna wallahi kama sai daga wuta mai girma gwamna ya gyara to shikenan ya muna ƙara albashi daga 18,000 sosai ya dawo 77,000 masha Allah 77 gore biyar da biyar ko eh dan haka garkai a wani ƙasa a gwiwa ka kuma wallahi to shikenan baban zuga nagode ka bada karatu nagode insha Allah wallahi yanzu haƙƙin gwamnati na kanmu babu komi za mu sauki zan ba da karatu wallahi tallahi yayi to wallahi dai ni ma na canza wallahi ta dai na ne in tafi Lagos wurin bi kuɗin ga to amma dai haka nan zan daure in koma gida zan daure zan koma office wallahi